Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, harkar tsaro na ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. A jiya ne masu garkuwa da mutane suka sake tare hanyar Abuja. Ku ci gaba da kallon mu tare da danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin bidiyo za mu sanar da ku, sannan ku daure ku kalla har zuwa ƙarshe domin kallon yadda abin ya kasance. Oh God of creation! Oh God! They don't carry they have kidnapped some people. What's happened? La ilaha illallah. Oh God! Let's ask some people. So someone is been shot. Is oh shit right inside his car. Oh God! Under! Individual! Yeah! Individual! God! What did I tell you?